wan mahaifinka uwarsu ɗaya ubansu ɗaya da mahaifinka in ya saki mace in kana so sai ka aura a musulunci ya halatta. Tara addinin musulunci ba ƴar ta'adda ba ce. Kina jin mai ni na fashin nan na sha nono na bar miki. Muna raye a ce ƴaƴanmu su auri miji ɗaya? Abba, na san baka sona, amma ina neman wani taimako guda ɗaya a wajenka. Me kike so? Ina son zan gabatar da kai a wajen mahaifina a matsayin wanda zan aura. Ya ke tunanin zan yi wa mahaifinki ƙarya? Shi yasa na ce ka taimaka min saboda mahaifina yana da yin fushi da ni. Yanzu Abba sai a ce in kasa samun soyayyarka sannan kuma in kasa samun taimakonka? Haba Aisha, wallahi Abba ba san keke ba, ɓata wa kanki lokaci kawai kike. Na sani. Sau tari zuciyata takan raya min cewa tamkar ma in kashe shi in huta. In ya so ni sai shari'ar ta hau kaina saboda na tabbatar da daina son Abba a zuciyata sai na tabbatar da ya bar duniyar nan. Ya kuma kawo maganar mutuwa. Kai AS ne ni AS ce. Idan muka biya wa son zuciya da soyayyar da muke wa junanmu, muka yi aure. Za mu haifi 'ya'ya masu ɗauke da cutar sikila. Kinga babu cutar da bata da magani. Wa san gobe ban da Allah. Wannan magana ƙaryar banza ce. Tsakani da Allah, scientifically an yi proving cewa AS da AS ba su yi aure ba. A soyayya ba wani science kaji. Akwai wani abin da bani da shi ne a matsayina na matarka? Babu komai wallahi. Duk abin da take da shi kina da shi. Kuma baki rage ni da komai ba. To me yasa kake so ka ƙara aure? Ya buri Khadija wato na faɗa son wata ne. Kuma wallahi na kasa fita. Wace ce? Ina so ka faɗa min wace ce kake so ka kawo min gida. Idan lokacin yayi zan gaya miki. Umar, cousin ita kake so ka kawo min a matsayin kishiya? Kafin in aikata hakan sai da na yi bincike kuma na samu sahihin bayani akan cewa yin hakan ba laifi ba ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai ba ka da kunyan ne? Khadija, yanzu ni miji ki kalli ni kice ba ni da kunya. Kar ka sauka daga kan maganar da nake yi ba abin da nake nufi ba kenan kai ma ka sani. In dai ku haka zumunci bai min rana ba. Wai kin san ana barin halak ko dan kuɗi. Ke mata da ita wahala ce mutum shi. Matsalar wasu matan kenan sai su rufe yawo office saboda neman samari. Ce idan ma neman samarin ne ban isa bane in nema. Ko ko bani da ƙirar da ɗaya namijin da ya gani zai ce yana so. Ai ko baki da qualities din da Abba zai so. Ai ba haka yake mata ki. Allah dai iraya, Allah ya gayyaba. Abi kuma yan jikokin na dan musu addu'a. Ba a ɗaukan su. Sai dai ki musu addu'a daga nesa. Dan ba wani ƙwari su kai. Jummai, mamin yaya, ke ji abin da ta ce? Na ji wallahi yayi sai dai ki haƙuri. Kin san ba a ɗaukar su ba a jagwalgwala su da yawa ba su yi ƙwari ba.